Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da saurare. Har kullum ni dai sunana ba da masu ba ƙarya kamar yadda kuka sani makita a Kannywood. Wata ƴar sanarwa ce muka zo muku da ita ƴar ƙanƙanuwa akan fim ɗinmu ke ɗaya ce mun yi season 1 yana kan YouTube. Yanzu mun dawo da season 2 insha Allah 30 ga wata za mu dawo haska muku ke ɗaya ce. In mun dawo haska muku ke ɗaya ce season 1 ba mu poster ba, mun ban muku don ku mora. Season 2 kuma za mu yi poster. Ku jira mu 30 ga wata. In muka haska muku poster, in muka saka muku fim, za mu kawo muku poster daga baya. Bayan ke ɗaya ce akwai postoci daban-daban namu na Hausa fim. Muna da agent a Najeriya, rassa local government ba local government a Najeriya. Wanda za ku samu poster ɗinmu a nan jihar Kano, kamfaninmu shine Kano Enterprises Nigeria Limited. Muna da fastoci kamar haka. Akwai wata 6 gashi. Akwai posters a kasuwa. Duk wani rassa da ka sani yadda ake sai da poster, ka je za ka samu wannan poster ta wata 6. Bayan wata 6 akwai littafi. Muna da littafi shi ma yana kasuwa. Duk wanda ka je gurinsa agent namu za ka samu wannan poster ta littafi.